wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ka zauna da ita lafiya. Allah muna cikin wani muyacin hali ba wanda zai fidda mu sai kai. Allah ka fidda mu. Shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da tausayi, ka cika zukatansu da rahama, ka haɗa su da mashawarta na ƙwarai. Wallahi har tausayin mutum yake in ya samu shugabanci a Najeriya, har tausayinsa nake. Saboda mugayen mashawarta. Wallahi ka zama shugaba ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, makaho ake mai da kai, bebe ake mai da kai, kurma ake mai da kai. Wallahi ba za a yadda ka ga komai ba, ba za a yadda ka ji komai ba, kuma ba za a yadda ka san komai ba. Sai ka ga lokacin da kake jawabi kana ƙarya, mutanen ƙasa kuma sun san ba haka ba ne, saboda wanda suka rubuta maka shirme suka rubuta ma, sun ci amana. Mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni wallahi ba waɗanda suke ƙaunar ƙasa ko alheri ba. In ka zo za ka ga shugaban ƙasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me za ka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi? Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban kasa duk wata uku, amma wallahi yanzu ina ji wani shekara kusan 1 da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulakancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo dakunan mu a rufe su. Abinda din da suka bamu a ce na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira, Professor Salisu Shehu ya zira nasa bai buɗe ba, waye ya zira nasa sai suka kira ni, aka raba kalla duk mun zo ɗaki a rufe. Na ce ni ma na a rufe yake. Muka kira limamin, wallahi kuka ne bai ba. Limamin da yake shugaban ƙasa sallah kuka ne kawai bai ba. Yace haka muke mun gayyato malamai wulakanta su. Saboda kasa dawo. To haka ake a rufe mutum. Kai kana nan kana la'antarsa, wanda suka kewaye shi, wani ya tsafi, wani ya sa kaza, wani ya kai laya, wani ya kai rufe baki, wani ya canza takarda, wani ya siginecarsa, wani ya kaza. Haka fa ake yi. Sai ka je kusa wallahi. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya wallahi in ya ganka sau ɗaya wallahi ka faɗi gaskiya ba su ƙara bari ka gan shi ba. Ko su ɓata ka a gurinsa su ce kai mutumin banza ne, kana sai ko kuma a haɗa ka da wani a ce ai da wani kuke tare wata siyasa kake ko ɗan wata jam'iyya ne kai sai a kore ka da gurinsa. Ko a yi maka a zaune, akwai wanda ya ce min, wani sarki yake ce min sau 4 yana zuwa fada ya ga shugaban ƙasa wallahi amma bai gan shi ba, sai ya ajiye shi sai ya yi awa 4 a ce ya ce ba zai ganka, ko bai sani ba wallahi, sai ajiye shi a tafi da shi. To irin waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son in Allah yana son ka tsira, sai kewaye ka da mutanen da suna tuna maka in ka manta, suna gyara maka in kai kuskure, suna ƙarfafa maka gwiwa in ka ɗauko daidai. Amma in ka rasa waɗannan, to shugabanci ba shi da wani amfani. Ko kai ne wallahi ka zama shugaban ƙasa sai ka zama abin tausayi in dai waɗannan mutanen ne suka kewaye ka. Kuma iri ɗaya ne fa, in ka kori waɗannan ka jawo wasu su ma kansu za su zo su gina. To ashe mu ne matsalar. Kullum na gaya mana mu ne matsala. An cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan. Akwai lokacin da muka je wata ran da malamai, wannan malamin malam Taju, Allah ya saka mata da alheri, yawa shugaban ƙasa maganganu masu daɗi, ce ranka daɗe ka ji tsoron Allah, Allah zai tsaye da kai a gabansa zai maka tambaya. Ya ce EFCC da ka kafa ma ita ma tana buƙatar ka sake kafa mata EFCC. Wallahi sai shugaban ƙasa ce la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi abinda malam Tajuddin ya faɗa wallahi shi ya tabbata. Wani yaro ya zo ya ce mun yana son aiki, na ce a ina? Ya ce EFCC ko NNPC. Na ce to, na ce saboda mai ce ai malam nan ne gidan kuɗi. To Allah ya samu dace, Allah ka gyara imaninmu, ka gyara ƙasanmu,
mun yi bayani a BBC a Jamus akan bai halatta musulmi ya shiga zanga-zanga ba. Dukkan mu amince ba musulmi malamai wani ya shiga zanga-zanga. To da wannan zanga-zanga mun fahimci an ɗaga tutoci sun fi 20 ƙarƙashinta. Kuma an yi abin da ake wargaza ƙasa da shi. An fasa kurkuku, an fasa asibiti, an ƙona police station, an ƙona ofishin 'yan sanda, an fasa ma'aikatar ƙasa, an fasa ofishin kwastam, an ƙona masallatai a wasu gurare, an kashe mutane, an kashe jami'an tsaro. Duk wannan da sunan me? End SARS. To me SARS ɗin nan ne? Dama mu ne SARS ɗin, bankunanmu ne SARS ɗin, asibitocinmu, makarantunmu. Da haka mun faɗi cewa mun ba goyon baya, mun yadda a gaya wa shugaba gaskiya a nemi haƙƙi, shi kuma ya saurari jama'a tun da ƙuri'a ce ta ɗora shi. Amma duk wanda zai zo da mummunan manufa ya mana kashe-kashe, ya zubar da jini, musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko ƙasa ta halatta to musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya. Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi kofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan aka ci an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada. Da aka shiga rigima, yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar musulunci. Sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila. Kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duba duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan ba a yi magana ba, sai da aka cewa an kashe mutane a zanga-zanga, to ina gawakinsu? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda 5. Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. So da su suka huro wutar a raba Najeriya 3. Mi ta kashe-kashe, mi ta zubar da jini, da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu, da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu. Ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga. A yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa a rubuta a kaiwa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah. In baka yi ba, saura shekara 2 ka sauka, Allah zai kawo mana wani. Kenan ya fi sauƙi, ko? Allah ya ba shi ikon yi. Allah ya tallafa masa da mutane masu zuciya da su taimake shi yayi. Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Allah kuma ya sa wannan Najeriya ta zama alheri. Allah ya sa duk wanda zai biyo baya fi mana alheri fiye da na gaba. Kada mu zo muna ƙara ma wancan. Jonathan an zage shi. Aka ce sai Buhari. Buhari yanzu ana zagin sa, to kuma wa zai zo a bayansa? Wani iri ne shi kuma? Sai mun yi addu'a dole. Gaba za a dinga ko baya? Allah ka gyara ƙasarmu, ka gyara shugabanninmu, mu ma ka gyara mu.